iyaye don Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi akwai wata yarinya da ta zo ta same ni ta ce mun tana so ta yi aure, babanta ya hana ta aure, ya ce sai ta yi karatu. Ta kirko mun waɗanda suka zo neman ta, wallahi mutanen kirki guda biyu daga cikinsu malaminta ne na alkur'ani, kuma duka 'yan bokon nema waɗanda suke da abun yi. Ya ce wallahi sai ta yi karatu. So waɗannan suka tafi da wani daban da ya zo. So yanzu kuma ya sake ta yi bata ci ba, ta yi bata ci ba, dama ya haka ne. To yanzu kuma ya nace wani fa dan bala'i yarinyar ba bata cin ba zai biya kuɗi a zana mata dole da zai ta tafi ta je ta yi. To me a ciki? Ta je ta yi aurenta mana. To inda muka zo ƙarshen maganan na ce mata to wannan ba zai yiwu ni na tunkari mahaifinki da wannan maganan ba, domin wani abu ne da ya shafi cikin gidansa da familinsa. So dole ya yi tunanin ni a ina na ji wannan maganan. In kin amince na ce ke ce kika zo kika koka mu, to nan akwai kofa a mai nasiya. Ta ce to in ya sani zai tozarta ta. Sai na ce mata to kije zan yi tunani. Wallahi washe gari malam muna makaranta sai ta zo ta ce in je in ce ita ta zo ta gaya mini. Ta matsu ko bata matsu ba? Wauta ne. Ita mace yadda take, yarka da kanta ta nuna maka za ta yi aure, malam ka suranta iya danjan da ta isa. Haka ne. So kuskure ne yarka mace ta nuna maka yanzu tana son aure ka rike ta, wallahi zaka jefa ta a cikin fitina. Ai ita mace akan bukatanta na aure, ko matar ka ce ba kowa bace take iya fitowa ta nuna maka, amma yarka kana uba ta fito ta nuna maka cewa za ta yi aure, tana son aure ka rike ta, me za ta yi? Me za ta maka? Karatunta musulunci ya bata dama ta yi karatunta matukar an kiyaye ka'idodi na shari'a. Kuma yana daga cikin abin da malamai suka tattauna game da karatun ya mace ko aikinta. Abu na farko suka ce in karatun za ta yi, kafin ka yi wannan riƙe wutan na farko tana ganewa. In ba ta ganewa ta yi aurenta. Ta yi waye bata ci ba, ta yi neko bata ci ba, ta sake yi bata ci ba, ta sake yi bata ci ba, to ka rabu da ita mana. Saboda haka abu na farko da zaka lura da shi shine karatun tana ganewa. Wata zaka samu, wannan duk mun gwada, wata zaka samu karatun ba ta ganewa, amma wallahi in ka sa ta a saƙa sai ta zama mai koyarwa. Abu na biyu, ko tana ganewa tana da kamun kai. In ka fahimci yarinya tana da rawan kai, ba ta da kamun kai, ta yi aurenta. Kar a ce ka fahimci yarinyar nan tana da rawan kai, an jima waya da wani, wane ya zo ya tafi, ka yi sauri ka mata aure ka zauna lafiya, ta zauna lafiya. So irin waɗannan abubuwa uba da yake son kima ma kansa yakan kiyaye, to amma sai kaga abubuwan sun canza, sun zama wani abu na daban, abun kyama. Yanzu suna nan da yawa a gidaje, shekara 25, 27, 30 yarinya tana nan a zaune a gidanta, a gidan mahaifinta, ba kuma ba a sa mata wani ka'ida. To mu ji tsoron Allah. Yaran nan amana Allah ya bamu. Amana Allah ya bamu. Idan yarka ta fito ta nuna maka tana son aure kuma tana da wadda take so, shikenan ka yi bincike, idan ya cancanta ka aurar da ita, ya je ya rike matarsa. Allah ya sa mu dace. Amin. Awesome.